za ka iya gaya mana a cikin bidiyoyin da ka yi wanne me ka ce a bidiyo ɗin? So bidiyo na farko wanda na yi na ci bai kamata ana cewa da mu Krista arna ba. Okay. Yes, saboda idan ka duba za ka ga musulmai suna kiran da Kristoci arna ko kuma su ce kafirai. Shin me yasa kai wannan magana ɗin? Saboda abin baya min daɗi gaskiya. Okay, baya maka daɗi. Okay. Ka taba ganin wani musulmi ne ya fito baro-baro ya kira Kirista arna ko kuma a yanar gizo ne kake ganin? Wannan gaskiya ne, da yanar gizon kuma da physically kuna tare da su ma za su kira ka arna ba wani abu bane ba. Okay. Ko kuma idan ka ba su hannu ko kuma in kai musu sallama ma ba su ansa ba saboda kai Kirista ne. Na biyu kuma me kai faɗa? So na biyun shine wannan na yi bidiyo a gamashe da na ce ƙasar Jos ba ƙasar Hausawa ba ce ba. Gaskiya ne. Amma kuma suna zuwa Jos suna yin faɗa. Waɗanda yake faɗan da suke yi shi yake kawo rikicin addini. Suna kokarin su zama ai su ne 'yan ƙasa. Su ne 'yan ƙasa ba? Saboda ka san bahaushen mutum duk idda ije burinsa shine ya mallaki gurin. To shine nan na ce bai kamata a ce ba ƙasarsu ba ce ba, amma suna yin abubuwa waɗanda suke nuna kamar ƙasarsu ce. Ok, bidiyo na biyu kenan. Bidiyo na biyu kenan. Shin na ukun kuma fa? Sai na ukun da na yi magana a gamashe da babu sunan Annabi Muhammadu a cikin Bible. Ai babu. Babu. Na riga na hau keken noma, ba zan waiwaya baya ba.